Assalamu alaikum jama'a. Ni ne dai naku mazaje wanda kuka fi sani da Malam Hudu, jarumi a masana'antar Arewa Comedians. To alhamdulillah, mata fa sauki ya zo. Da yawa akwai 'yan matan da suke kasa ɗaura hotonsu a social media. Sai sun je wajen masu ɗaukan hoto sun ɗauki hoto. To akwai daman fa da za ku samu wanda za ku iya ɗaukan hoto ku yi editing akan wayanku. Ta yadda za a yi a koya muku ta kwamfuta ko ta waya. Abubuwa da ya danganci waya za a koya muku sosai. Misali, yanda zaki in kina da ƙiba ki maida hotonki ki koma yar siririya. Yawa yanda zaki idan fuskar ki akwai pimples kamar ni dinnan dai, yanda zaki ki dan cicire pimples din ta waya ko ta kwamfuta, da kuma yanda mu maza za mu yi wanda kun san mata an ce suna son mai gemu, yanda za mu yi mu dan ƙara gemu haka mu dan yi packaging din hoton mu sa a Instagram. To ku biyo mu YouTube channel mai suna MedTop TV. MedTop TV za ku ga mun rubuta a jikin screen. Ku je ku yi subscribe din MedTop TV, channel ne da babu irin shi a Arewa. Yawwa, babu irin shi a Arewa. Ku zo ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ni ma zan yi, kuma ku yi.